Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Al-Mizan TV wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar. Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gabatar da muzaharar Ashura a Azare ta Bauchi, kamar yadda wakilinmu Idris Ibrahim ya ba mu labari a wannan rahoto. A ranar Alhamis din da ta gabata ne, yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki da ke yankin Azare da kewaye suka gabatar da gagarumin muzaharar Ashura. Muzaharar wacce aka saba yin ta duk shekara a bana ma an tada muzaharar ne da misalin karfe 10 na safe a nan cikin garin Azare. Dubbin al'ummar musulmi ne maza da mata suka halarci wannan muzaharar daga sassan Azare, waɗanda suka hada garin Jama'are da kewayensa, Zaki da kewayensa, Gamawa da kewayensa, Misau, Zadawa, Hardawa da kewayenta, Giyade, Ishira, Yana da kewayenta. Masu muzaharar sun zagaya kusan dukkan manyan titunan cikin garin Azare wanda suke dauke da kwalaye, bakaken kwalaye na nuni da alamin suna cikin juyayi. Haka zalika masu muzaharar suna tafe suna rera waƙoƙi na juyayi ga shahadar Imam Husaini alaihi salam. Masu muzaharar sun fito ne cikin shiri da tsari da nutsuwa na juyayin cewar yanzu suna nuna juyayin shahadar Imam Husaini, wanda suke salati da hailala suna tafi suna rera waƙoƙi. Haka zalika Harsawa ne suka jagoranci muzaharar, suke tafe suna fareti suna kiran la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, labbaika ya Husaini. Da yake bayan karkare muzaharar a babban filin kofar fadar sarkin Katago, wakilin yan uwa Malam Aliyu Abubakar ne ya gabatar da jawabin rufewa. A jawabin nasa, Malam Aliyu Abubakar ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu cikin wannan sabon shekara da muke ciki, ya kuma yi jawabi akan irin halin da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi na wannan rana ta Ashura. Haka zalika Malam Aliyu Abubakar Daud ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi koyi da wannan rana ta 10 ga watan Muharram na tunawa da waƙe da ta faru ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Aliyu Daud ya jaddada kira ga al'ummar musulmi da su koma cikin kwantin tarihi, su duba abubuwan da ya faru ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ƙarshe Malam Aliyu Abubakar ya yi jinjinawa yan uwa da suka jure wajen fitowa suna nuna wa duniya halin da ahlul baiti suka shiga. Tun kafin wannan ranar, yan uwa musulmi na yankin Jama'are sun taso da kafa ne zuwa garin Azare domin gabatar da wannan muzahara. Haka zalika mutanen yankin Gamawa, Zaki, Melindigi su ma sun taso da kafa tsawon tafiyar kwana 2 suna takawa a kafa zuwa garin Azare. Haka zalika mutanen garin Misau, Zadawa, Zabi, Faguji su ma sun taso da kafa ne suna takawa suna bi suna yin salati akan hanya domin nuna irin wahalhalun da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka sha a filin Karbala. Haka zalika yan uwa na yankin Giyade su ma sun taso tun daga garin Giyade a kafa zuwa cikin garin Azare. Haka zalika mutanen yankin Yana, Eldio, Fago su ma sun taso a kafa sun to zuwa cikin garin Azare. Karshen rahoton kenan. Idris Ibrahim, Azare, Al-Mizan TV. Daga Azare bari mu je Kwantagure ta jihar Neja, inda yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ya fi zaune suka gabatar da zaman makokin Ashura, kamar yadda wakilinmu Awwal M. Cikur ya aiko mana. A kowane lokaci tunani da ra'ayi da fikira ta jagoran da Allah ta'ala ya ayyana wa mutane ita ce maslaharsu, ita ce mafita gare su, ita ce kuma abin da Allah ta'ala yake mara ma baya. Ba mujarradin tunanin mutane ba, don Allah ya ga mutane da ku daban-daban ga suna dubbai ɗaruruwa miliyoyi, amma ya tada wani mutum ɗaya ƙwanƙin ƙwal ya ce wannan ne nake yayi da shi nake yi, kuma ta hanyarsa ta harshensa za a ji magana ta. So daga amirul mu'minin ya ce mabiya ba alƙur'ani suke nufi ba, ƙarya suke yi, a ci gaba da yaƙi. Sai mabiya suka ce a amirul mu'minin za mu yaƙi mutanen da suka ɗauka alƙur'ani. Ya ce na faɗa muku ku yaƙe su, ni ne alƙur'ani mai magana. Suka ce ba za mu yaƙe su ba, kai ma muna tuhumar ka zama wani abu.
suka jiwa mu Amirul Mu'minin a baya anan abin da ya faru ya faru aka gama Jamal ne aka gama Sufyan aka shiga Naharwa da wayannan da suka jiwa mu Amirul Mu'minin a baya suka fita daga umurnin sa aka zo aka yi Naharwa a haka a gurguje dai haka suka ci gaba da shirye kiti mun mura so har akai nasarar shanin ta da Amirul Mu'minin a masallaci a Ramadan da wanda kuma shiri ne daga bawai ko da aka ce hawarijawa to da hannun Muawiya dudu a daukar dawainiya Muawiya fitar da kudi Muawiya ya tsara aka shigo da tsarin abun hawarijawa su kuma suka aiwatar da abin da suka aiwata Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam ya gaji Amirul Mu'minin gaban Muawiya ta ci gaba akan Imam Hassan dan ne dan yanzu Imam Hassan ya zo yanzu Imam Hassan kuma shine zai dora daga inda Imam Ali tsaya addinin zai dawo su kuma shine fada su shine gaban su aka fita daga nan a gurguje wanda bayan zuwa alamari akwai Imam Hussein da kuma sai aka shirya abin da aka shirya na yanzu ayi ta manya manya ta kare har ma a tunanin su sun yi abin da suka yi sun gama har an ji Yazid yana fada yana cewa lissu min hindifa illa anta kimin ahmada a cikin baitocin da ya rero yana nuna murna cewa ina ma da magabatan sa zasu dawo su zo su gani bayan da aka gama abin da hadisa Karbala an kashe Imam Hussein da wanda suke tare da Imam Hussein yace to ina ma da magabatan sa zasu dawo su zo su gani abin da suka kasa yi abin da suka kasa yi yau ga shi ya iya aiwatarwa ina ma da za su dawo su gani da wannan shiri na wannan lokaci ya zo ƙarshe a madadin kowa da kowa ni Mubaraka Mahmud Alam nake cewa sai mun haɗu a shiri na gaba